Allah ba ta lafiya kaji. Who is your own way they no feeling fine oh? Yes, mai jaki comedians. Ana rantsa da Allah yana gwada maka kayan nan na fi su iskanci, na fi su barikanci. Ba wurin ne wurin zama su dinga tara sa ido mai amma ta angon ba. Kamar ka angon kullum wurin muna binci to wallahi na daga wurin yau. Wallahi tallahi na daga wurin. Kowa ya ɗora masa kindi. Wallahi na daga. Gaskiya ana yunwa fa. Ana yunwa Wallahi tallahi ana fama da talauci. Kai ko yanzu a ce ko he wani ya zo ya jefa mana jakan miliyan 10 a nan. Kai. Ya mu kuɗi ya samu. Bom ya ce fa. Ai na wannan dai samu. Kai hey wait. Shege mai jaki. Ai. Ai na ka samu bom. Sai mana bom ne ka tabbata bom ne anan. Bom ne. Wannan aina dai samu bom. Shi ne ai. Ga mana magana. Ana da gwani. Shi Ai ba bom bane.